Yau muna yin murna, ‘yan uwa ku zo mu yi murna, dole ne mai murna, ran naɗin Imam Al-Haidar sama. Yau muna yin murna, dole ne mu sanya an kowa mi shoki, dan naɗa na biyu, yan naɗa Imam Ali a kalifansa. Yau muna yin murna, dole ne mu sanya an kowa mi shoki, dan naɗa na biyu, yan naɗa Imam Ali a kalifansa. Bari na san Allah wanda ke da yau da gobe da jihun ma, wanda shi fayayyo ne, rabbana gare ni kar in babbar ma. Kuma shi yayi daha yayi Aliyu Haidara yayi Fadima, shi ne yayi Hasanaini sai da shi babul ahlil janna haka. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Rabbi kara salati kun nabi da manzo ne Makka, sarati ahlin sama ana diyarsa shabi tsarkaka. Sabatu la zara wanda diya gida ya fada hauka, ga Aliyu makama tun da daha ne ce mu ba zaɓin sa. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Duka mai san Allah dole ne so nabi manzon Allah, wanda ke san daha to ya so Ali wasiyin Rasulallah. Inda daha ya ce man kunti maula fa haza Ali maula, to Ali ya mukama wanda duk ya kishi ya ke Rasulallah haka. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Ya ilahi sarki ga imamu zazzaki jagoran mu, an tsare mana sai laifin sa ya bi manzo gatan mu. Rabiyan sai shi da sai da fazina barban mu, lafiya ka daɗa masu dan isan nabi ma'aikin sirrinka. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. A hajin ban kwana a gadin nabi ya tashi yana cewa, zana ba kowa sai ce ya ɗaga hannun Imam Ali ya cewa, duka wanda na zamto shugaba gare shi ga Haidar nawa, ga Ali ya kube shi makwafi gare ni karko ya sa in sa sama. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Wanda diye mai ashi da Haidara fa sai su gaisawa, su kuma ta hannu in ya sa cikin ruwa sai su sawa, sai da manzan dira ya fati sai suka yi tattanzawa, suka ce Al-Haidar fa su yadda wai ya zam jagora ba. Yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Ko tsaya na faɗi ma dan uwa gare ni karkai yau gaba, in ka san Al-Haidar kake bin shi to azaba ce babba. Shehu ne na gari ko sun batu akan nadin Haidar babba, bincike fa ake yi je ka bincika fa karkai yau wasa sama. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Zana ba ku hadisi wanda da ne da kansa yana cewa, ni birni ilimi ne to Aliyu ne zan kofatawa, duka mai nema na ya fiye gurin Ali Haidar nawa, waka ba da gani ba je ka bincika fa karka isa insa. Yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Gaisuwa gun Malam Kasim Esjada mai yin waƙe, dole ne in yi ma jinjina ma ana kai na duke, dan kai horo na har ma nake tsaro waƙe, rabana ya da dama fikira dan isar Maula Haidar Ali. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Samu sa'a yanan na kudi Anas Bani ne mai waƙe, in ka so ka kira na jazu gafa zuciya ta ne wanke, dan bi kare da dama na fikira fa zuciyar ma a wanke, dan isar Al-Haidar wanda da hayan da a wasayin sa sama. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Dole na ku fasihin nan jira ne faɗa muku sunana, in ka ce kuka ne ku sana hakan yana so saraina. Jafar Musa nake dilar ka ce ka sa shauki raina, to a da Anas ba a jazu ga san Imam Ali bai wasa. Yau muna yin murna dole ne mu sanya an komi shoke, dan da daha na biyu yan da Imam Ali a kalifansa. Kun saurari waƙe daga bakin Anas a Jazuga. Domin neman ƙarin bayani, lambar waya ta kamar haka 090
49 36 12 85 a sha sauraro lafiya. Yau muna yin murna dole ne mu sanya anko mi shoke dan da da hana biyu yana da Imam Ali a kalifansa. Yau muna yin murna dole ne mu sanya anko mi shoki dan da hana biyu yana da Imam Ali a kalifansa. Yau muna yin murna dole ne mu sanya anko mi shoke dan da hana biyu yana da Imam Ali a kalifansa.